dole shi Abba tunda muna ganin cewar ya shigo jama'iyyarmu, da ya shigo jama'iyyarmu ya kwatanta adalci da gaskiya wajen sauke nauyi, ya biya mu haƙoƙi kansiloli tun kafin ya shigo jama'iyyar nan, ya biya shugabanninmu waɗanda suka yi mulki suka ba, wanda Allah yana daga cikin abin da ya faɗa a tausaya wa wanda ya rasa mulki, amma ya ɗauko duk haƙoƙinku ya baku. Me kuke so a yi? Gwamnan nan kayi gwamna ka kuma yi, kayi minista, kayi ɗan majalisar tarayya, kayi sanata, kayi advisor dafur, duk waɗannan abubuwan ba su ishe ka ba. Wa ka fi tunani? To yanzu Sunusi Sirajo Kwankwaso me riba ka a wannan dambarwa? Kuna ta tufka da warwara, kun ce Abba mai gaskiya da amana ne, yau kuma kuna so ku ce ba shi da gaskiya ba shi da amana saboda bai ba Kwankwaso kuɗi ba. Mutumin daga shigowarsa ya biya 'yan fansho biliyoyin kuɗi, kuka yi ta murna, kai na ji ka a rediyo kana yaba masa wajen amanarsa da gaskiya. Wasu abubuwan ma wajen ka nake ji ka faɗa na gaskiya da amanar injiniya Abba Kabir Yusuf. Ni ma in ɗauka in isar da saƙo, saboda mu masu isar da saƙo ne na alheri. Bayan 'yan fansho ya zo kansiloli ma na lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje waɗanda ba su zaɓe shi ba, ya ɗauki kuɗi a garin nan kowa yana kallo saboda kyautatawa miliyan 15,000 ya baiwa bayan Allah nan, ya jika garin nan sharkaf. Kai hatta shugabanninmu, tsofaffin shugabanninmu daga kan Abdullahi Tijjani Gwarzo aka sallame shi, an sallami Gawuna, an sallami Profesa Hafizu Abubakar, an sallami Malam Shekarau, an sallami Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islama. Hatta Kwankwason an tattara haƙoƙinsa an ba shi banda kwangila nan da can. Hatta an ce gadan nan ta Kubaraci kai aka ba kwangila ko Kwankwaso ne, ni na manta, amma na ji ka da bakinka kana faɗa a rediyo cewar an ba Kwankwaso kwangila ta biliyan 17 na gyaran gadar Kubaraci. To duk irin waɗannan tufka da warwara wane kuke so a ɗauka? Shin ka fi so ka ji an murɗa rediyo ana cewa Kwankwaso baka isa ba, Kwankwaso kayi kuskure, Kwankwaso yanzu kai fa kullun ƙara wayewa yake Sunusi Sirajo. Siyasar nan ta zama ta 'yanci yanzu, kowa 'yanci yake nema. Ko da Kwankwaso ko ba Kwankwaso, Allah zai ba wanda ya so gwamna. Ko da Shekarau ko ba Shekarau, Allah zai ba wanda ya so gwamna. Ko da Ganduje ko ba Ganduje, Allah zai ba wanda ya so gwamna. Idan jagororin nan za su naɗa hannunsu, Kano dai ba za ta zauna babu gwamna ba. Amma mutum ya zo ya ce a zaɓuwa ne yana da gaskiya da amana, an zaɓe shi yana gudanar da gaskiya da amana. Kun zo kuna ta ƙarerayi. Bukukuwa nawa aka yi a gidan Kwankwason na ɗa mace da 'ya mace, wanda mu kanmu waɗanda za mu rika faɗa mu rika gayyata, sai da aka jike mu sharkaf gwamna Abba Kabir Yusuf a garin nan. Amma yanzu ka zo kana irin waɗannan zantuttukan. Inda a ce ma kana kan kujerar ka fito ka faɗa haka, sai a ce da ƙanshin gaskiya. Amma kana kan kujerar kullum alherai kake faɗa akan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Amma yau rana tsaka saboda an samu matsala, maimakon ku tsaya ku ɗauki faɗar Allah da ya ce wa in ɗa'ifatani minal mumini na qatatlu fa aslihu bainahuma. Ai kun isa ku ɗinke barakar, kun isa ku gaya wa Kwankwaso ya ji, kun isa ku gaya wa Abba ya ji, shi dama mai saurare ne. Amma sai ka zo kasuwa kai ta kwance zane kana shimfiɗa maganganun da babu su, maganganun da mutane ba za su yadda ba, ba za su karɓa ba. Wace irin siyasa kuke so Kano ta ci gaba da yi? Wannan ba daidai ba ne Sunusi Sirajo. A gwamnatin nan daga shigowar ta fa kuka sa wasu suka rasa biliyoyin kuɗinsu, aka babbankaɗe musu gine-ginensu, kuma kowa ya yarda cewar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa na jagora shi ya yi alkawarin a rushe wa mutane kaddarorinsu, kuma aka rushe, kuma mutane suka naɗa hannu suka yi muku fatan alheri. Amma kuma a wayi gari ku zo mutumin nan yana ta ƙoƙari wajen sauke nauyin da aka ɗora masa
Allah ya sani ƙur'ani aka rataya masa aka rantsar da shi yake ƙoƙarin yin abubuwan da ya dace. Yanzu me kake so ya dakatar da ayyukan ya ɗauko kuɗin ya miƙa muku duk waɗanda kuka samu ba su isa ba? Wannan siyasa ba za mu yadda ba. Da mun yi ta kai komo akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Kwankwaso kuka tsaya tsayin daka, yanzu kuma kun juyo. To Kano su 'yan kwankwasiyar haka za a yi ta yawo da hankalinsu da an kafa gwamnati a ce ku yi haƙuri ba mutumin kirki a to ɗan adam tulu ne da za ka kwankwasa ka gane cewar wannan ya fi ƙwari wannan ba shi da ƙwari. Duk ɗan adam haka yake, kuma shugabanci siffa ce ta Ubangiji. Idan mutum da iliminsa da hankalinsa da tunaninsa ya zama shugaba, sai ka tsaya ka ba shi dama ya natsu kamar yadda ake yin wasu jihohin. Kano amma an mai da ita yau za a yi zaɓe, gobe za ka ce za a sake wani zaɓen. Saboda haka Sunusi Siraji ya kamata ku gane yanzu shi Abba Kabir Yusuf ɗan jama'iyyar APC ne, ya shigo jama'iyyar APC, kuma jama'iyyar APC nan cike take da mutane masu hankali masu tunani, cike take da 'yan midiya waɗanda suka iya fashin baki. Ba za su kyale irin wannan shakiyance-shakiyancen ba. Dole shi Abba, tunda muna ganin cewar ya shigo jama'iyyarmu, da ya shigo jama'iyyarmu ya kwatanta adalci da gaskiya wajen sauke nauyi, ya biya mu haƙƙoƙi kansuloli tun kafin ya shigo jama'iyyar nan, ya biya shugabanninmu waɗanda suka yi mulki suka ba, wanda Allah yana daga cikin abin da ya faɗa a tausaya wa wanda ya rasa mulki, amma ya ɗauko duk haƙoƙinku ya baku. Me kuke so a yi? Gwamnan nan kayi gwamna ka kuma yi, kayi minista, kayi ɗan majalisar tarayya, kayi sanata, kayi advisor dafur. Duk waɗannan abubuwan ba su ishe ka ba. Wa ka fito